Amarya? Za ta fita aiki, kusan ka yi dace ta fa. Sai yaron ba ina. Sai baki magana ta ce wani kina ce mishi sai yaron. Ina da wani ina za ta je? Ba wani ba ce wani. Za ta je na majalisar Alhaji Yusuf da wani fa. Za ki san ma kwanakin. Da ma ko mun fahimce su kwana biyu ga sai yawan zama kowane gidan Alhaji Yusuf yalwa yake ta yi. Wai shi ko wani wannan? Kullum. Uban gida ta ne. Uban gidan to me ya kulla ta maka cikin gidan na akwai A kori kura ta na kwanaki fa wanda barayi sun sace ita ne ta sayo da ta fa. A'a wai akwai kura ne mu dai kuma. cikin mu dai ta doka ba ruwan da akwai ko akwai ne menene ne mu dai cikin mu ta doka. Za ta je majalisar Alhaji Yusuf Alwa. Ai da ma kullum. Ko ina baka zuwa. Za ta je can wurin majalisar nan ta je ta samu ita zana don ta samu nan man farko. To gaskiya tsaya yanzu maganan gaskiya za a yi ko mu ko Alhaji Yusuf. Magana da kina yi wannan banza ne ba. Ita ma wariya ta san da wannan magana ne. Ko Mu duniya kirki ne ba. me kullata maka to? Ba ce mai gandiye ba. ba ki sani wannan aure zana mata kwana nan. Haka dole tunda kina zagin Alhaji Yusuf Alwa kina zagin Alhaji Yusuf Wai Alwa. Alhaji Yusuf ɗaya ka zaba ko mu ko Alhaji Yusuf giran. Ta zabi Alhaji Yusuf Alwa dan haka ta sake ka saki uku. Ko Ta sake ka saki. ta ka sake Ko da ma gidan na Alhaji Yusuf Alwa ne wannan gidan da kina gani. Don haka ta sake ki ki ba mata gida kawai. Don haka ta wuce majalisa. Ta wuce majalisa.